Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkamu da wannan lokacin. A wannan bidiyo za mu tattauna akan yadda ake linkin na wallet, yadda za ka haɗa DEX exchanger naka da kuma wallet ɗinka domin ta taimaka maka wurin yin swapping ko kuma wurin adding na liquidity ko kuma staking ko kuma yield farming ko kuma wani abubuwa waɗanda ba a rasa a cikinsu ba. Amma kafin nan ya kamata mu fara fahimtar wani abu guda wanda shine zai taimaka muna, zai jagorantar da mu wurin fahimtar yadda blockchain yake aiki. Shine token standard. Kamar yadda muka sani, kowane token akwai blockchain wanda ya jingina a kai. Solana blockchain akwai tokens wanda ake kirkira a ƙasan shi. Haka ma Ethereum blockchain akwai tokens wanda ake kirkira a ƙasan su. Haka ma BSC, Binance Smart Chain akwai su ma tokens wanda ake kirkira a ƙasan su. So haka zalika kuma akwai wallet wanda suke accepting wa'innan blockchain ɗin. Akwai wanda yake da multi-chain wanda shi ya haɗe su ne gaba ɗaya, yana supporting nasu, wanda za ka iya samun kowane token wanda yake ƙasan wa'innan blockchain a wannan wallet ɗin. So kun ga wannan daban ne, amma yanzu muna magana a kowane wallet akwai blockchain wanda yake supporting nashi. Misali, bari mu fara misali da wa'innan. Kun ga wannan Uniswap ne, kun ga wannan wallet ne, sannan kuma yana da exchanger nashi mai zaman kanta. Uniswap, wadda ita ce babbar exchanger a gefen Ethereum blockchain, wanda za ka iya amfani da wannan exchanger. Akwai layer 1 ɗinta shine wannan Ethereum ɗin, sannan akwai layer 2 ɗinta kamar irin Arbitrum da dai sauransu, su Base ne da sauransu. So wa'innan kun ga nan layer 2 ne nata. Nan za ka iya amfani da wannan exchanger ɗin, sannan ka haɗa ta da wallet ɗinta, sannan kuma zai taimaka maka wurin yin swapping, wurin adding na liquidity, staking da kuma wasu abubuwa kamar NFT haka. Sai kuma a gefen Solana blockchain, ita kuma wannan ita ce shahararriyar wallet wadda ake amfani da ita a yayin da za ka yi swapping ko kuma a yayin da za ka yi adding na liquidity ko kuma a yayin da za ka yi wani abu wa'inda ba a rasa a cikinta ba. So a wannan bidiyo akan ta su za mu tattauna guda biyu ɗin nan. Za mu yi bayani akan yadda ake aiki da su da kuma yadda ake adding na liquidity da su. Jama'a, ya kamata a ce ku gane ba wai siyan tokens kawai a cikin decentralized exchange ake samun kuɗi ba. Akwai hanyoyin samun kuɗi da yawa, sai dai kawai in mutum bai sani ba. Amma akwai hanyoyin samun kuɗi da yawa. Misali a ce ka koma gehen liquidity pool. Gehen liquidity pool, idan ma baka da ilimi akan siyan tokens ka siyar, baka sai da za ka yi research yadda za ka zurfafa wurin binciken tokens ba, za ka iya amfani da wannan hanya ɗin. Iyaka kawai tokens ɗin za ka bi na wannan exchanger ɗin, suna ƙirƙirar tokens nasu wanda za ka yi amfani da shi, sai ka siye shi ka dinga staking ko kuma a'a ka ƙirƙiri liquidity pool, sai ka zuba liquidity ɗin. Duk wanda zai yi swapping akan liquidity ɗinka, akan pool ɗinka, to za su ringa baka percentage naka. Wannan bai da alaƙa da asarar da baka da asara a cikin shi, domin kai iya a yi amfani ne da pool ɗinka a yi swapping, su kuma su baka fees ɗin. Shine ko da akwai haɗari, to haɗarin shi bai kai ɗaya ba cikin 100 na ka siye tokens a decentralized exchange, saboda na decentralized exchange mafi yawa na scammers ne. Alright, so bari mu shiga cikin bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba. Amma kafin nan dai, ga duk wanda ya san bai da waɗannan wallet ɗin, ya yi ƙoƙari ya yi downloading nasu a Play Store ko kuma a App Store. Duk wanda kake amfani da shi za ka iya samun su a can. So bari mu fara da wannan Uniswap ɗin. Wannan Uniswap ɗin, kamar da na faɗa muku, tana da exchanger nata, DEX exchanger nata mai zaman kanta. So wannan wallet ne. Bayan ka shigo ga wurin create a nan, sai ka danna shi. Bari in nuna muku yadda ake buɗe shi daga farin domin yadda kowa zai gane. A nan wurin nan username naka za ka sa. Ma'ana za ka iya sa sunan da za ka yi amfani da shi. Misali kamar za mu ce Abubakar haka. Abubakar. So za ka iya, wannan na san already gashi nan sun nuna da cewa wani yana amfani da irin wannan suna, so ba za ka iya sa shi ba, sai dai ka ƙara da irin kamar 25, bari in ce 25 haka misali. So kun ga sun ce mana wannan yana available, zan iya amfani da shi. So gashi nan kamar da kuke gani username ɗin ya bayyana. Abin da ya rage nan za ka sa profile picture naka ne. Za ka iya selecting duk wanda kake da buƙata. Bari mu yi selecting na wannan. Sai mu danna wurin continue ɗin nan. So nan wurin notification ne. Bari mu danna wurin skip. Nan wurin thumbprint ne ko kuma ka yi amfani da Face ID. Shi ma bari mu danna skip.
So gashi nan sun tambaye mu are you sure, bari mu danna skip kawai domin mu shiga cikin wallet ɗin. Alright, so kamar yadda kuke gani gashi nan mu yanzu mun riga mun buɗe wallet ɗin. Abin da ya rage shine za mu koma mu yi linkin na wannan wallet ɗin da exchanger nashi. So za mu koma a nan cikin nan. Nan za ka je ga search engine naka, ko da Chrome kake amfani da shi ko kuma wannan browser ɗin ne ko kuma duk dai browser da kake amfani da shi, sai ka je wurin search bar ɗin nan. So bayan ka je sai ka rubuta uniswap.org. So ga ta nan ta bayyana a sama. So kamar da kuke gani wannan ita ce Uniswap ɗin, ga wanda bai sani ba. So ban sani ba already kamar na riga na yi connecting in shi da wani wallet ne. So ban sani ko zai hau ko kuma zai disconnecting ne. So kun ga ya riga ya hau a nan wurin nan. So amma muna da buƙatar in nuna muku yadda za ka yi connecting nashi, don haka bari mu gani. Bari mu yi disconnecting nashi. So bayan ka shigo sai ka danna nan wurin connect ɗin nan. Ga wurin connecting nan. To nan zai tambaye ka ne. Kun gani a nan Uniswap wallet ɗin nan wanda muke da amfani da shi, wanda na nuna muku a yanzu wanda muka buɗe. Nan kuma wurin other wallet ne. Ko da ba shi ba za ka iya connecting in shi da wasu exchangers ɗin. So za ka danna wurin Uniswap wallet ɗin nan tunda muna da shi. Za ka danna shi. So bayan ka danna direct za ku ga ya kawo ka cikin wallet ɗin na Uniswap ɗin. Sai ka ɗan jira kaɗan domin ya turo maka abun ga na permission ɗin. Sai ka yi connecting nashi. So kamar da kuke ga gashi nan ya nuna muna za mu yi connecting a nan. Ga wurin connect nan ƙasa ya tare. So sai ka danna wurin connect ɗin. Bayan ka danna za ku ya dawo da ku ga ainihin website ɗin. Gashi nan yanzu automatically gashi nan ya riga ya yi connecting. Abun da ya rage shine wannan kaga fa'idanta shine za ka iya swapping ko da across network ne a nan wurin nan. Kuma za ka iya swapping na tokens waɗanda kake da buƙata. Misali a ce ka gama researching akan wani token, iya contract address nashi ko token fee in shi kawai za ka yi copy ka zo a nan wurin token ɗin nan, wurin select token ɗin nan sai ka danna shi. Idan ka danna shi ga wurin search token nan, to za ka iya searching na tokens waɗanda ke ƙarƙashin Ethereum blockchain ko kuma layer 2 nasu. Za ka iya. To a nan wurin nan kuma idan mun lura ga wuri nan sun ce mana swap across network. To nan za ka iya swapping na across network. Misali daga Ethereum sai ka koma ga layer 2 ɗin shi. Kamar daga Ethereum sai ka maida da shi da layer 2 nashi. Layer 2 ɗin shi su ne kamar irin Arbitrum, Verse da sauransu. So kaga duk waɗannan blockchain ɗin za ka iya amfani da wannan Uniswap ɗin kai swapping a kansu. Za ka yi amfani da wannan exchanger ɗin ka yi swapping a kansu. Domin kun gani Arbitrum da Base da sauran waɗannan blockchain ɗin su ne layer 2 na Ethereum blockchain. Don haka tana accepting nasu. Su ne layer 2 nasu. Abin da an layer 2 kamar irin wata fasaha ce wadda za ka gani an ƙirƙira a ƙasan wani blockchain. Idan misali yanzu Ethereum za ka yi swapping akan Ethereum, shi ainihin blockchain ɗin. To in za ka yi swapping akan shi idan za su cire maka $10 a fees, to a layer 2 in shi fasaha ce wadda ta zo da sauƙi, wadda za ta iya sauƙaƙawa akan wannan $10 in. Za ta iya maka shi akan $1 ko kuma 0.5. Ba zai kai $1 ba. Tana da matuƙan sauƙi sosai. Layer 2 in nashi yana da matuƙar sauƙi domin duk wanda yake transaction akan Ethereum blockchain ya san yadda yake wurin fees. Suna ɗaukar fees da yawa ba kaɗan ba, don za ka zo tura wani abu in dai ma ba kuɗi da yawa ba ne su nemi ma sai kun raba kuɗin nan tare. So kun ga wannan layer 2 nasu yana da sauƙi. To za ka iya swapping in shi daga ainihin Ethereum in zuwa layer 2 nashi. Ga sunan za ka iya abun ga shi. To shi ne swapping na across network. Za ka iya wannan. Ko kuma idan token ne za ka yi, kawai za ka zo ne a nan sai kai searching na token in. Za ka ga ya bayyana. Bayan ya bayyana ma kawai za ka danna ne.
sai ka zo nan ka yi selecting na amount ɗin da kake son ka sa mashi domin ka yi swapping na wannan token. So bayan ka danna kuma sai ka yi selecting na wurin token. Bayan ka yi selecting na token nan za ka danna wurin swapping. Kai tsaye za ku ga ya yi swapping a can cikin wallet ɗin na naka wanda muka je muka buɗe a halin yanzu. Za ka ga ya yi swapping na token ɗin. So amfanin shi kenan a nan wurin swapping kenan. Sai nan wurin kuma icons ɗin guda uku. Bayan ka danna su, shi kuma wurin zai taimaka maka ne wurin kamar misali creating na full haka, sannan kuma da staking da wasu abubuwa makamantansu. Kamar misali wurin explore ɗin idan ka danna shi, to nan zai nuna ma history na da yake babu kuɗi ne a ciki, balle in nuna muku yadda za ka yi creating na full gaba ɗaya. So kun ga wa'annan wurin full ɗin nan, bari mu danna shi. So kun ga wa'annan su ne full in wa'anda muka yi bayani a kansu ga suna. Su ne wanda za ka ga a haɗa wani coin guda da guda domin a tayar da wani full wanda ake son mutane su dinga swapping a kan shi, yana taimaka ma kuɗinsu wurin yin swapping da sauri. Instead of a ce su je su yi amfani da order book. So wannan automatic market maker ne kuma tana taimakawa sosai wurin gaggawa wurin yin swapping. So a ce misali yanzu baka da ilimi akan siyan token, za ka yi amfani da wannan hanya domin samun kuɗi. Domin a wannan Uniswap mutanen da ke amfani da ita a duniya suna da matuƙar yawa, miliyoyin mutane. A duk minti za ka gani kana iya samun mutum 10,000 a lalace sun yi swapping akan wannan pool ɗin naka. To ka buga a ce ko da 0.01% kake samu a duk swapping na mutum guda, nawa za ka yi earning idan dai ka zuba kuɗin ƙwarai. So ba ƙananan kuɗi ake samu a gefen nan ba kawai. Duk wanda ya san harkan nan ya san da cewa gefen liquidity provision ana samun kuɗi sosai. So kun gani nan ga sunan duk kuɗin da mutane ne suka zuzuba, sannan kuma da percentage inda ake basu. Wani zai zo ya zuba hannun jarin shi a nan sosai a dinga bashi. Sannan wannan shi bai da wani hasara wanda za a ce kasuwa ta zube, tunda shi yana amfani ne da yawan market cap ko wani abu haka. Sannan su idan farashin ya hauhawa sosai, to za ka ga ana kan ƙara ma liquidity providers abun nan token nasu, wannan LP token in